da rai nake son ka Mustapha ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska san ka ba za na daina nema ba, in dai na samu sirrin yaban ka ba za na boye komai ba, ni ban ga mai harara ba balle na waiwaya ba, in dai akan ka ne za na jura wahalar zuwa garin nisa, da an kira ni a jira ni dan ku tilas na zo na bar wasa, jimirin yaban kaɗai dan na zo na kalle ka ya Rasulallah, a ruhi na rayuwata kai ne kawai da ka kira ni na amsa, yabo zuci daɗi gare shi na tsara na kanai nisa, inda akan ka ne na yi nisa dan ba kiran da zan amsa, tilas agun mu tilas mu so ka ƙaunar ka tun da mun nisa, kuma ba batun mu fasa ko za a ce mana mu ba da rai fansa, tsarin yaban ka daidai ne ya kama zuciyata ne, a farke nake ko mafarki ne na san ka so mataki ne, ni ban da damuwa in har zan bude yan idanuna, in ganni gani da kai to me za ya damu kalbina, yau za na yabo tun da na gane ina da begenka, dan yanzu na zamo ya mafata wuce mai bidar gurin kwana, na kwallashe ladan sanar da iya masoya kasiduna, daga zuciya nake kwatanta ina yo yaban kaman zona, idan babu da halahira in an je jiki ba zai kuna, kowa da nasu amma mu kai ne cikar ibadar mu, ko da ina ruwa kusa da kada zan kira yi manzona, zai ba ni mafita in sarrafa dabbar da za ta mun barna, ina ji ina gani yadda nake son ka ya fi ƙarfina, kai ne a duniya kadai mai janye dukan tunanina, soyayya rayuwa wanda yake son ka ba shi bakuna, duk wanda ke cikin ta shi ne turau na gaske manzona, shi ke faranta rai da ruhi mai sa azam kamar sarki, mai rayuwa a so na annabu a gurinmu ya fi ɗan sarki, samari mi haƙuri mu dake cikin yabo na ma'aikina, har mata ku yi kwaɗayi ku dake cikin yabo na ma'aikina, Salisu barazana ina baitin mai gida gurin kowa, duk wanda ya ƙibinsa shi muka kallo a matsayin wawa, ma'aiki yana da girma ne, ma'aiki yana da girma ne.